Wannan bawan Allah fa ya riga ya gama tona asirin shugabannin Najeriya kaf, amma ga cikakken bidiyon nan ku kalla da kyau, kuma dan Allah kuma mutane sharing kuma ku rubuta amin sun mu amin, dan addu'a ce yayi a cikin bidiyon nan, a cikin tonan siririn nan da yayi wata zazzafa addu'a wanda bai kamata a bar ta a ƙasa banza ba. Ya kamata ku yi kaman da amin sun mu amin domin alkhairi ce dumu a gare mu. Ga bidiyon nan kuma ku kwale idan ku kwashe karkwatan da ke ciki. In Allah ya yarda albarkacin annabi da alkur'ani, albarkacin annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, insha Allah Tinubu ba zai ci zabe ba. Shi yasa ko ga na kafe shi, kuma ina da dalili. In Allah ya yarda Tinubu ba zai ci zabe ba, insha Allah, dan Allah dan annabi mutane ku yi min domin annabi Muhammadu, ku yi min share din bidiyon nan domin ya kai inda nake so ya kai. In ma suka ce ba sa jin Hausa, to za mu yi musu turanci, dama mu gwanaye ne gurin sa. Yawwa shine ina ɗaya daga cikin mutanen da na yada Tinubu a da aka tafi aka campaign da mu, daga ƙarshe dai da aka ci zaɓe mutane suka zo suka rika zagi na kai da yan kidnapper ma suka kama ni, aka ce siko ba yan kidnapper sun kama shi, suka ce Allah shi ƙara dan shegiya, dama shine ya ce a zaɓi Tinubu, kuma yanzu gashi abin da ƙasa take ciki, yan kidnapper ku sheke siko kawai. Abin da mutane suka faɗa, waye zai zo ya tallata mana Tinubu kuma mu karɓe shi, batun mu da muka zaba muka so Tinubu a da. Allah kada ya san soyayyar da ne wa Tinubu. Kai hakuri Bola Ahmed Tinubu, Mr. President of Nigeria. Allah kada ya san soyayyar da ne maka. Allah kada ya sani, amma yanzu ka duba ka ga halin da mutane suke ciki. Allah kada ya san dalilin da yasa kadangare yake mai da shan manja. Allah kada ya san wannan dalilin. Kowa ka tambaya wallahi tallahi bai san dalilin da yasa kadangare yake da shan manja ba. Allah kada ya sani. Albarkar la ilaha illallah.